Khalifa ne mai daraja daufa dan mai zuma kiya wannan hakkun ne
ka suna jinka dan kokarin ya girma ba malaman sharifi rabi'u ne mai daraja dan fadi alhamdulillah kun saurari yabo ni daga bakin khalifa sharif fatihu rabi'u usman baba radiyallahu ta'ala anhu domin karin bayani ku buga number waya 081 37 16 6191 ko 0030 74 46 44 assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh